أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء قضاء الدين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. Wannan ita ce addu’a ta neman biyan bashi ga wanda ke neman taimako a wurin Allah ya biya bashinsa. Za ka fara karanta cewa, Ya Allah, ina neman tsarinka daga kunci da baƙin ciki da kasawa da lalaci da rowa da tsoro da nauyin bashi da rinjayen mazaje. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يخرج من بيته يريد سفرا أو غيره فقال حين يخرج آمنت بالله واعتصمت بالله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا رزق خير ذلك المخرج وصرف عنه شر ذلك المخرج. Okay, mai an wa sallama wanda take magociya aminci da rahama da albarka. Farkon godiyar mu ga Allah da wanda yake su shirya wannan zama mai albarka. Wanda za mu fara gode ma wasin mu gode ma kakan namu Liman Adam da yake ya koma ga Allah. Allah ya kara masa karamar lahira. ‘Ya’ya da jikoki da matansa suka koma ga Allah, Allah kai musu gafara. Abin da yake ya bari ta wasu kandiya da jikoki su kuma da suka shaura, to Allah saka musu alkhairi, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka haɗa hankulansu, Allah kai musu albarka. Wanda suka hasasa wannan su ne jikoki na wannan gida da kuma ɗiya da kuma jikoki da tattabakku ne, Allah saka musu alkhairi, Allah ka biya bukatunsu. Shi malaminmu Malam Basir banga aiki da yake an ɗora masa aiki ne na Allah, to Allah mun roƙe ka Allah jibinci lamarinsa, Allah kuma ya taimake shi. Duk abin da zai faɗi muna ba maganar shi ba ne, magana ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu ji mu aiki da shi, wanda ya kira saurari kuma Allah ba su iko riko da ji. Allah ya sa mu ci amfanin Qur'ani daga nan ga har ranar tashin alkiyama. Magabatan mu Allah kai musu gafara, ko kuma domin bin cikin halin rayuwa, to Ubangiji Allah sa mu cika da kyau da imani. Zaman mu rayuwar mu Allah sa albarka, Allah kiyaye mu da jalal lafiya. Wannan azumi da muka soma Allah sa mu ƙarshen shi lafiya. Allah ka raba mu da rabuwar kafara, Allah ka fishe mu gishirin banza. Zaman mu nan dukkan mu masu bukatu ne, bukatun mu zagaye mu magana nan, Allah ka biya mana. Surat Fatiha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا وعلا سبحانه وتعالى قديا وانا منا منا وانا اللوكة شي أتكون وانا وتا مع البركة أتكون وانا اللوكة شي مع البركة. منا فاتا منا ركوع أقول الله سبحانه وتعالى يبيا منا بكاتا من الدنيا لكيامة. Abin da ba mu iyawa Allah iya mana, magabatanmu na zango Allah ya ji kansu, mu ma Allah ya kyauta namu bayan nasu idan lokacinmu ya kai. Allah ya sa mu cika da imani. To jama'a, Allah ganin damansa ya ƙaddara
zamu yi karatu a cikin wannan unguwa namu mai albarka. Na jin wannan shine farkon karatu na ina matsayin ta da kuma jika. To ko me da annabi Adam kake kudurtawa a zuciya sai in Allah ya yarda. Na so a ce karatu na duka zango nake yi, to amma Allah bai yarda ba. Yanzu shine lokacin da Allah ya zaba. To muna fata muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi, ya sa abinda zamu karantar ya fito a zuciya saboda ya samu shiga a zukatan bayin Allah. Allah subhanahu wataala ya rufe asirin mu duniya da kiyama. A dangane da karatun da zamu yi, mu yi addu'a ga waɗanda suka zamo dalilin assasa wannan karatu. Ina jin su ne shabab matasan mu na sabon zango. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin rayuwarsu. Waɗannan samaru na ba za su iya tashi su tabbatar da wani abu ba sai dan sun samu kuma taimako daga waɗansu. Ba shakka akwai manya na zango waɗanda suka sa hannu suka taimaka har an kaga wannan lokaci. To waɗanda suka taimaka a wurin magana da wurin dukiya da fikira da sauransu, Allah subhanahu wataala ya yi musu guzuri da gida na aljanna. Mu kuma da muke almajirai, abinda zamu faɗa Allah ya sa ya dace da abinda Allah yake so. Da abinda nafi so, idan da mu zo wurin karatu yana da kyau mu riƙe Qur'ani. Na fi sa ba kuɗi yake, yau shine rana na farko, amma da ina so haka duk wanda zai zo ya riƙe Qur'ani, saboda su tari a wurin karatu haka almajiri sai ka zama malami. Amma idan an ka zo an ka zauna ne kuran an yi karatu an tashi an watse, a'a, yana da kyau yau muni gobe ba muni ba. Amma daga cikin karatu idan an ka samu wani bawan Allah yana rike da Qur'ani sa shi ma yana bi, wani lokaci malam Bashir bashi na tafi lahira, me shi na da samun fursa ya zauna shi ma ya karatar da al'umma. Ta haka samaru na ina ba da shawara, idan Allah ya kai mu na rai gobe, kowa zai zo ya zo da Qur'ani, yana da kyau mu rinka samun ko da aya ɗaya ne, ba za mu yi karatun da yawa ba, muka samu aya ɗaya isa, saboda mu kuma mu samu fahimtar wani abu. Ina da an fahimce ku. Yana da kyau idan damu zo kowa zo da Qur'ani, na ga kowa na zaune ba Qur'ani hannun kowa. Yana da kyau ku bari mu saba da irin haka. Jama'a za mu yi karatu a cikin suratul Rum daidai ayar 20. Suratul Rum daidai ayar 20, nan damu tashi. Kaga da an zo da Al-Qur'ani shi ke nan sai kowa ya ta duba, amma na ga wani aboki na zo da Qur'ani. Suratul Rum daidai ayar 20, nan damu tashi. Ramu tashi wa min ayatihi an halaka lakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Adidin aya 20 suratul Rum, nan damu tashi. Allah kai mun jagora. Bala bismillah. يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن وابتغاءكم من فضله
إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانا آية دموك كرنشي أينزلنا لا تكرنت دمو أدلة إذا أنا جوا أدلة معنا أبن دكينون قدرنا ألا لذات الله سبحانه وتعالى سبولا الله سبحانه وتعالى ينونا مكيباوة دكا إلى أبن دكاكي بكاتا da irin abin da kake kudurtawa a zuciya Allah na nuna maka komo ga zatin Allah subhanahu wa ta'ala Allah ke gaya wa duniya wa min ayatihi akwai daga cikin ayoyin Allah in an kace al-aya bi ma'ana wa'anda ko aba alama wanda ke nuna Allah akwai shi domin akwai ababa da dama wanda yake bawon Allah zaka duwa ka gane akwai kudurta Allah maluma na cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun wai cikin komai akwai alama wanda ke nunin Allah shi kadai ne ta haka Allah yayi mana misali wa min ayatihi akwai daga cikin ayoyi na Allah an khalaqakum min turabin Allah ya halice mu da turaya ma'ana duk jama'an da muke zaune da laka Allah ya halice mu hikima da ke cikin Allah ya halice ka da laka domin Allah ya nuna maka kai ba kowa kake a duniya ba da matsayinka da arzikinka Allah na son ka gane asalinka asalin mu muluka dan daga cikin laka muka fito mana yace mana annasu min jihati taswiru asrafu abruku muadam wa ummu hawa fa in yakul lahum fi aslihim sharaf yatafaharuna bihi fatin wal ma mutane wurin bangaren suran ta mu daban-daban ne Allah ya halicci mutane amma sura daban-daban wani an same shi yana da tsawo wani gajere wani baki wani fari Allah yayi wani talaka wani ko mai arziki yayu daga cikin kabilanku da Allah ya kaga halittanka sai Allah ya azurta ka kai ne kudi ne to amma Allah ya ce kada ka manta duk da irin daura da ka samu na wurin bangaren arziki da sarauta da ilimi da komai Allah ya ce kada ka manta fatin wal ma Allah ya kaga halittanka kai ruwa ne da laka kuma ruwan nan da Allah ya halice ka sai ya ce ruwa na mani ma'ana ruwa mai ban azanta ne Allah na nuna ma domin ka gane asalinka kada kai alfahari a duniya idan kaga bawon Allah yana daga kai a duniya bisa asalin sa bane sayyidina abubakar yawancin lokaci sai yana cewa ina mamakin mutumin da ke tafiya yake alfahari alhali farkon sa mani a ƙarshen sa kuma zai zama mushi a cikin ramin kabarin sa taka Allah ya halice mu da ƙasa amma asalin mu mani ne kakan mu annabi adam da ƙasa Allah ya kaga halittar sa amma mu sai Allah ya kaga halittar mu da mani taka Allah ya ce thumma idza antum basharun baya Allah ya kaga halittar mu muna ruwa na mani sai gashi nan mun zama mutane tantashiruna mu wasu akan doron kasa kowa na neman arzikin sa wannan sura idan muka dubi suratul mu'minuna ina jin da aya na 11 Allah zai cika mana wannan domin alqur'ani fassara qur'ani sai ka dauki qur'ani ka fassara qur'ani da shi ana fassara qur'ani da alqur'ani ta haka idan an ka karanta maka aya ɗaya daga cikin alqur'ani in kana son ko ana so a fahimtar da kai ita asalin wannan aya sai a sake karanta maka wata aya daban wani sura
wannan aya sai ya fassara maka wannan aya wannan suratul rum Allah yace wa min ayati an halaka lakum min turabin thumma idha antum basharun tantashiruna sai Allah ya saki ga mun cikin suratul mu'minun aya na 11 me Allah yace wa laqad halaka jama'a wannan aya Allah da nuna wa dan annabi Adam asalin ka ka gane asalin ka kuma Allah da karantar da mu ka gane yanda shi Allah ya kaga halittan ka ta haka kake ganin alqur'ani ba abinda Allah ya sakacin bari su komi na cikin alqur'ani to ranan da namiji zai sadu da matansa lokacin da maniyin namiji zai shiga a mutuntakan mace tun wannan lokaci alqur'ani yayi mana wannan tsari har ranan haihuwa har ranan da daka rayu har ranan mutuwa har ranan tashin alkiyama duka alqur'ani ya mana wannan tsari wa min Allah yace wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin lalle musu Allah mun halicce mutun daga sassa na laka summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin sassa na laka sa'annan sai muka maida shi digo ɗaya na maniyyi ma'ana Allah ya dauki maniyi ɗaya da shi Allah ya kaga halitta da annabi Adam zakai saju da matanka na aure a sunna maniyi dai wa zai fito amma wannan maniyi sai Allah ya dauki digo ɗaya kankani da shi Allah dai ya sarauta sai ya halice ka kada annabi Adam taka Allah ce thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin musu Allah ce muka sanya wannan maniyi muka jefa shi a cikin mahaifa da tsantsin mahaifa komin arzikin ka da sarautan ka wannan mahaifa nan ka kwanta wannan mahaifa in muka duba yana da tsawon santimita 7 ne yana da fadin santimita 5 yana da kaurin rabin santimita Allah na gaya maka haka domin ka gane asalin ka wannan wurin nan ka kwanta duk irin abin da kake taɓawa a duniya summa ja'alahu nutfatan fi qararin makin wannan mani ya saura a wannan wurin sai ya samu kwana 40 Allah na kaga halitta dan annabi Adam ne bayan kwana 120 kake zama mutum a haife ka zo duniya ba wanda ya karantar da mu wannan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to yanzu mu dubi tsarin da Allah ya tsara halittan ka me Allah yace mana summa khalaqna nutfata alaqa nutfan nan digo kenan ɗaya na maniyyi to wannan maniyyi ya saura a mahaifar mace sai ya samu kwana 40 dan haka Allah ya halicci mutum cikin wahala ne to ranan da anka kaga halittar ka kake cikin wahala har ranan da mutum da aka mutu ranan da dan annabi Adam ya huta shine ranan da ya shiga aljanna amma in ba aljanna ka shiga ba kana cikin wahala laqad halakna al-insana fi qad qalaqna al-insana fi kabad Allah ce na halicci mutum cikin wahala wahala kenan nake nuna ma Allah yace ya halicce ka kana digo na mani bayan kwana 40 summa ja'alna nutfatan 'alaqata ne Allah sai mai da wannan digo na maniyi sai zama tsoka daga kwana 40 na maniyi zuwa tsoka Allah zai juyar da halittan ka kana wani hali za a mai da kai wani hali bayan kwana 40 sai mai kuma Allah ya ce mana khalaqna al-'alaqata mudghah wannan shi wannan gudan jinin nan Allah zai kuma mai da shi tsoka bayan kwana kuma 40 zuwa kwana 40 kana gudan jini sai kuma ayi tadali a mai da kai tsoka bayan tsoka kuma sai Allah kai ka ina fa khalaqna al-mudghata idama bayan kana tsoka yanzu kuma da a mai da tsoka kuma ya zama kashi idan ka zama tsoka daga tsoka sai ka zo kashi daga kashin yanzu Allah zai tufatar da wannan kashi nama da kana nan ruwa ne daga ruwa sai ka zo jini
daga jini shi an ka mai da kai tsoka, daga tsoka sai an ka mai da kai kashi, wannan kashi yanzu Allah zai tufatar da shi nama. Nan nake son mu lura da wani misali. Allah ya mai da kai ruwan maniyi, daga ruwan maniyi ya zo da kai gudan jini, daga gudan jini Allah ya mai da kai tsoka, aka kawo ƙashi, aka tufatar da kai. Yanzu Allah ya gama halittanka, amma sai Allah ya ce thumma ansha'ahu khalqan akhar. An gama halittanka, ka zama mutum. Bayan kwana 140, kwana 120 sai Allah ya bari mala'ika ya hura maka rai, ka zama mutum, kana cikin cikin uwa. Amma sai Allah ce thumma ansha'ahu khalqan akhar, sai ni Allah kuma na kaga halittanka na daban. Wani irin halitta ne wannan? Misali, ilimi ya zo, akwai ilimi. Yau likitoci Turawa sun yi binciken Alkur'ani, ko sun yi bincike. Allah ya ba su ilimin idan mace na da juna biyu, da abinda ake sa ce je ki fitsari. Idan mace ta je ta yi fitsari da sassafe ta kar kwane, sai a duba sai a gane tana da juna biyu. An wuce wannan matsayin, yanzu ilimi ya wuce haka. Ya kai matsayin yanzu mace tana da juna biyu ta je likita, likita ya iya gane cewa ɗan nan namiji ne ko na mace ne, ya yi mata bayani. An wuce wannan matsayin, yanzu ilimi ya riga ya yadu. Ya zo ya kai matsayin da mace tana zaune cikin na'urori na kwamfuta har ma ta rinka ganin ɗan da ke cikin cikinta ita da kanta. Duka wannan ilimi ne, in an ka koya kuma da asali. Kada ka ce ko sun san wani gaibi ne, ba gaibi ba ne. Ilimi ne, kada ka saura zango ka ce a'a, nemi ilimi, in ka nemi fahimtar wannan abin Allah zai fahimtar da kai. To amma duk da ilimin da Turawa ke da shi, Allah ya koya wani abu da ba a gani har ranar tashin alkiyama. Daka Allah ce thumma ansha'ahu khalqan akhar, bayan wannan halitta da ni Allah nayi da kai, na kuma hura maka rai ka zama mutum. Inji Allah ce nayi wani halitta daban da duniya kowa bai sani, kuma ba a sani har alkiyama yayi. Babi na misali yanzu nan, matanka ne take da juna biyu, kuka je likita, kwale ba ana iya cewa wata kaza lokaci kaza mace za ta haihu, kuma su faɗi haka kuma ya dace. Babu ba wai sun yi duba bane, a'a ilimi ne aka koya kuma aka gane. A cikin nan wata kaza ne ta haihu lokaci kaza, har ma a ce maka a yaro ma namiji ne, kuma lokaci ya kai ta haihu daidai lokacin, kuma yaro kuma namiji ne, ba mu yi gardama ba. To amma ka tambaye likita, idan likita ya ce maka matan nan da za ta haihu da namiji ne cikin watan August rana kaza lokaci kaza, kada ka yi mai gardama. Abinda za ka tambaye likita, to likita yaro in ya zo duniya shekararsa nawa? Ka tambaye likita haka, in yaro in yazo duniya shekara nawa zai yi, in yazo duniya abinci nawa zai ci, kwatakun shinkafa nawa zai ci, takalmi nawa zai sa, hula adadi nawa zai sa, wani irin aiki zai yi, malami ne, kafinta ne, birgila ne, minista ne, shugaban kasa ne? Ka tambaye likita, likita ya ce maka bai sani ba. To wannan shine Allah ya ce thumma ansha'ahu khalqan akhar, ne Allah sai na kaga halitta na daban, na rubuta arzikinka da rayuwanka da abincin da zaka ci da ruwan da zaka sha da irin adadin shekaru. Allah ya ce nayi wannan cikin ilimi na duniya, kowa bai sani ba. Domin ba likitan da zai gaya maka wannan, ba wanda zai ce maka yaro na ya samu shekara 20 a duniya, babu shi, ko akwai? Kaga babu. Kuma ba wanda ya san adadin ruwan da zaka sha. Duk jama'an da muke nan, Allah ya tsara ma kowa adadin galon ruwa da zaka sha, ba ka mutuwa sai in galon ruwan ya kare. Allah ya yi wa kowa tsari irin adadin buhun shinkafa da kowa zai ci a nan. Ba da ka bar duniya ba sai ɗan buhun shinkafa da ya ƙare. Ranan da ka mutu, to abincinka ya ƙare a duniya kenan. Ta haka Allah ce thumma ansha'ahu khalqan akhar, bayan wannan halitta sai ne Allah na ƙaga halittarsa na daban, wanda yake duk duniya kowa bai sani ba. Da Allah ya ƙara wannan halitta, sai Allah ya bi kansa mai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai ya jinjina wa kansa, sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ya ce albarka ya tabbata ga wanda ke kyautata halittar bayinsa. Mai yi haka shi ne Allah, yana kyautata halittar, ya gyara ka sosai, ya mai da kai mutum, kai ba dabba ba ne. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Khalaqaka fasawwaka, wannan da ya halice ka ya daidaitar da kai, ya kuma gina ka ta yanda shi ya ga dama, yanda yake so haka ya gina ka, yanda yake so haka ya maka tsarin ka. Ba wanda zai tambaye Allah me yasa ka yi haka. Kaga ya ƙara wannan halitta, sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, albarka ya tabbata ga wanda ke kyautata halittar bayinsa. A ƙarshen aya sai Allah ya ce summa innakum
maitu Allah ce duk da irin wannan rayuwa da ne da kai da irin wannan halitta da nema na bari ka zo duniya na baka shekaru 100 ko 50 ko 60 zaka kuma zo duniya kai rayuwa amma Allah ce thumma innakum ba'da zalika lamaytuna bayan wannan rayuwa akwai ranan da mala'ikan mutuwa zai sauko ka je ka iska Allah duk da irin shekaru da Allah ya baka da rayuwa shekaru 100 Allah ya baka shekaru miliyan ne ko miliyan 100 an ka baka akwai ranan da wannan shekara miliyan zai kare wannan shekaru in ya kare kuma da ka ziyarci Allah in kuma an je a wurin Allah kuma ba wai za a je haka mai kuro a'a za a je ne kuma Allah ya makuwa hukuncin sa ta ka ce thumma innakum ba'da zalika lamaytuna me kuma Allah ya ce mana thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun jama'a mun shiga kabari miliyan 100 misali mu dubi annabi nuhu to ranan da annabi nuhu ya rasu yana cikin ramin kabarin sa bai tashi ba yana nan kwance bai tashi ba har ranar tashi alkiyama to haka mun kuma da mu kwanta a ranar tashi cikin kabarin mu ta haka Allah ce thumma innakum ba'da zalika lamaytuna thumma innakum yawmal qiyamati latub'asun sa'annan bayan tashi alkiyama kuma Allah zai tada mu duka mu fito cikin kabari za mu je cikin kotun Allah Allah kuma ya je ji kowa game da irin aikin da kowa ya aikata kowa ya imani mun mutu mun je mu iska Allah kuma mu duka da mu shiga mahukunta Allah kuma ya je ji kowa duk irin aikin da kowa yayi kada ya manta ya je ya tarar da Allah kuma Allah ya tambayi kowa Allah kuma bai mantawa da haka kowa ya sa a hankalin sa ka mutu ka je ka tarar da Allah sabon Allah da an kai zuwa shekara 100 Allah yayi lissafin su ya aji ranar tashi alkiyama in ka zo Allah ya kawo takardanka ya aje maka karanta kai da kanka ka zabi gidan da zaka muna fata Allah ya sa mu wuce da sa'a to mu je ayyuka mu nabi wannan sanusi wa mina tigi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun zo duniya mu zo mu yi rayuwa rayuwar da za a yi duniya kuma haihuwa da ai in an ka zo duniya za a hadu tsakanin namiji da mace a yi aure a haihu jama'a duk jama'a da muke nan aure an kai an ka haife mu haka nan ne mu kuma muka yi aure muka haihu haka nan ne ayyan mu kuma da su yi aure a haihu jama'a an kama aurata kenan an kama auren kenan har ranar tashi alkiyama to sai Allah ya nuna mana yanda ake yin ayi auren a haihu Qur'ani ba abin da ya bari in kaga kana karanta Qur'ani baka fahimci Qur'ani ba baka bi salsala da Qur'ani ba Qur'ani yana bukata in ana karantawa ayi tadabburi ba a karanta Qur'ani zarza'a ta haka nace wata kila in baku aya ɗaya ko aya biyu aya ɗaya aya biyu ya ishe mu domin Al-Qur'ani yana neman duk lokacin da ake karantawa a rinka dogon tunani daga cikin sa ta haka Allah ya ce mana afala yatadabbaruna al-Qur'ana تدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا الله سبحانه وتعالى يقول أفلا يتدبرون القرآن يلا جماعة بامو جويا يوم معنى القرآن بامو تنانيم وين السافي كمير آيونا القرآن ولو كان من عند غير الله تاريعة القرآن daga wani wurin Allah da ban ya fito ba Allah yayi ba Allah ya aika da alqur'ani ba la wajabu fihi ikhtilafan katira da za a samu sabani da yawa a cikin alqur'ani da yake alqur'ani magana ne na Allah ba sabani ba shakka ba kokonto daga ciki da maganan wani ne to akwai sabani babu na misali mu samu tsohonin zango ya girma kowa mu je ya ba mu tarihin zango koro kai ba mu tarihin Ankara sabon zango shekaran da aka zo da lokacin da aka zo mun zo ne ka karantar da mu yaya an kai an ka zo zango ya karantar da mu don yana nan an yi kaza malam wani na nan lokaci kaza duk yake bayani amma zai kai wani wuri sai ce kai amma nan na manta da wani na nan da ya tuna mini to alqur'ani shi zai baka wannan tarihi ba zai ce maka na manta ba qur'ani kenan ta haka jama'a ku bari karatu mu a cikin wannan shekara a cikin wannan ramadana ya zama mana darasi babba da mu dauka aure karatu ba mu zo mu karatu bane gundari zamu
mu dauki kowace aya ɗaya daga cikin ayan ayan nan ta narka mana ayoyi a cikin alqur'ani saboda mu duka kafin mu gama tafsiri a cikin wannan shekara insha Allah mu duka mazamo almajari Allah kai muna haka Allah zai nuna mana a cikin yanda Allah yayi tajallinsa an ka samu nau'in annabi Adam kana tsammani a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam da annabi Adam da Hawwa kadai suka saura duniya ba a haihuwa ba a aurayya da jama'a da an kare amma Allah da son nau'in dan annabi Adam ya saura a duniya ta haka Allah ya ce ayi aure kuma inda ayi aure sai Allah ya yi tsarin aure akwai inda ake aure ba haka kurin kake gani yariya zango kaje ka aure ta ba a'a duk yariyan da ka gani a zango zaka aura nemi asalin ta ko da ɗan zango ne nemi wani gida ta fito wane ne ubanta a zango wani gida ta fito wace ce ubarta ka bari ayi maka bincike ainihin bincike sa'annan kai aure domin auren da za a yi da ai tafiya saboda shekara 50 60 70 aure ba tafiyan kwana uku bane a rabu ba irin auren nan bane ka aure yariya kwana biyu shege ya ban so ki tafi gidan ku ba aure bane aure ana neman ayi auren ya nare ayi aure a dare a samu resource shine a samu intaji ne kyau ta haka samari kada ka yadda kowace yariya ka gani a zango ka shiga ka aura ba kaida bane inda kai aure ga yama babanka ko baba ne ko kanwan uwa ko kanwan uba yariya kaza ne gani nake so yaya halin take a shiga ai maka bincike har iyayenka suka ce maka yariyar nan kada ka aure ta malam bari sun fi ka sanin ta yaro ko yaya ka kai wanda ke zaune da kai da kake tsaye yana gani inda baka gani ba ta haka duk lokacin da aka ce maka daina ya kamata ka daina ba auren kowace mace saboda zaka zuba maniyinka a inda za a haifa maka da iya ko za a haifa maka da yaya ta haka yana bukata kai bincike asalin wace ce yariyan a wurin bangaren addininta a wurin kominta a wurin rayuwarta kai bincike saboda a haifa maka da yaya masu albarka Allah na son nau'in annabi Adam ya saura a duniya ta haka Allah ya kawo abinda ake ce mai arribatul hub wai soyayya ba aure kurin haka irin auren dole je a aure ki ba haka ake ba aure ana bukatar sa a samu soyayya ta haka wannan aya Allah ya nuna mana ababa guda biyu da su ake aure in wa'annan ababa guda biyu ba su tabbata ba to aure ba shi na farko Allah ce wa min ayatihi an halaka lakum min anfusikum azwaja daga cikin ayoyi da ke nuna akwai Allah Allah ya halitta mana matan auren nan da muke tare da su jinsin mu ne dan uwaye mu ne mace ba aljana bace mace ba dabba bace yar uwar ka ce mutum ne balma daga jikinka ita wa gaboyin Allah ta fito sai Allah ya kaddara da kai da ita ku haɗu ku yi aure saboda a samu intaji ne albarka shi Allah subhanahu wataala sai ya ce mana litaskunu ilaiha kaga auren kenan litaskunu ilaiha domin ka samu natsuwa da ita aure natsuwa ne ba a haukan gado a kwanta a yi ciki a haihuwa ba shine aure ba ba aure bane wannan ina ma aure ana neman natsuwa macen da in ka dube ta hankalinka ya kwanta ka je kasuwa in ka dawo ka tarar da matanka tana sallah ko ka tarar da matanka tana karanta alqur'ani ka je ka dawo ka zo ka tarar da matanka ta tara ayyanka tana karantar da su alqur'ani duk lokacin da ka samu mace da irin wannan hali sai ka samu kwanciya a cikin zuciyarka ta haka Allah ce ni taskunu ilaiha an ce ka aure wannan mata domin ka samu natsuwa hankalinka ya kwanta hankalinta ya kwanta ta lallashe ka kai ma ka lallashe ta shi ake cewa aure idan muka dubi misali annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara da manzon Allah ya ga malaika Jibril gabanin Allah ya aika shi da annabci manzon Allah ya ga malaika Jibril a cikin siffarsa don bai taba ganin sa malaika Jibril da manzon Allah ya gansa annabi sai ya shigo da gudu bai taba ganin irin wannan halitta ba domin Jibril ya zo cikin siffarsa ne bai zo cikin siffar mutum ba yawancin lokaci yakan zo wurin annabi amma da siffa na mutum taka ya zo gashin mutum ya zauna cikin sa habbai yayi tambayoyi kuma kowa bai san wane ne ba in ya kare ya tafi annabi ya ce kun san wanda ya tambayar nan a'a ba mu san shi ba sai ce to malaika Jibril kenan ina ya biya bin shan shi ce bari mu shaka da gudu ko mun gani ya bin gudu su bin gudu ba su gani sai ya tafi yansa ko to amma wannan karon ya zo ne da zatin sa da malaika Jibril yana fuka-fukar guda 600 akwai daya in ya bude daga nan sai ya taba bangon duniya da wannan sifa ya zo wurin annabi Muhammad ta haka da manzon Allah ya gansa cikin wannan hali sai manzon Allah ya shaka da gudu ya razana jikinsa na rawa yana makarkata yanzu ya tarar da Hadija yace ta lullube ni Hadija ta lullube manzon Allah bayan manzon Allah ya natsu sai ya tambaye manzon Allah ya tambaye Hadija me ke tare da ni me ka gani naga kaza naga kaza naga kaza annabi ya firgita shi yana na Hadija sai ta gane mijinta ya firgita yana cikin hali na damuwa sai ta yi mai kalma mai dadi
tace ina fata ina ganin cewa zaka zama annabin wannan zamani ne. Annabi yake ba mu bayani, yace da Hadija ta kiya mai wannan kalma mai dadi, yace razana da firgita dake zuciyarsa duk sai ya bace. To kaga nan ake ce ma aure, ma'ana mace ta yi maka kalma mai kyau bayan ka je kasuwa, ba kasuwa balle yanzu kasuwa babu shi, ba sai ba kai hushi ka damu ka zo gida ta ce maka eh hakuri in Allah ya kai mu na rai gobe ma rana ne, muna da sauran garin rogo mun yi dabara ni da aminci wallahi ko da ranka ya bace ka ji dadi. Ina fata haka ne ko? Amma ka fito kasuwa ka zo sai ta gabata baka rike line number ba, ba na gaya maka gida suke rinmu ya kare ba da zaka fita, na gaya maka kaza ya kare, na ce ma kaza ya kare, na ce ma kaza ya kare, sai ai maka lissafi kamar wajen 20 gana CD kai kuma da kaje kofa ta gana CD baka samu ba, kaga an kara maka bakin ciki bisa kan bakin ciki. Amma sai Allah ce litaskunu ilaiha, na ce ai auren Allah subhanahu wataala ce domin a samu nutsuwa, ma'ana kwanciyar hankali. Sai Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan warrahma, waja'ala bainakum mawaddatan warrahma, inda Allah sai na sanya soyayya, almawadda ma'ana alhubb soyayya, na kuma sanya tausayi abu bai ke tafiya da aure. A cikin aure in ba a samu inda ababa guda biyu ba aure bai zama, soyayya da kuma tausayawa. Iya zo ya kai lokacin da soyayyan zai kare, soyayya karewa, domin ka aure ta tana yarda shekara 18 ko shekara ta 20 duk abinda ake bukata ga mace tana da shi. Bayan ta samu shekaru da yawa kuna tare shekara 30 40 50 kyau nan na shekaran jiya da jiya yau ba shi bane ya tafi, wataƙila kyau ne ya jawo ka haka aure ta, to yanzu kyau ya kare, yanzu me zai tafiyar da wannan aure shine tausayi, sheka tausaya mata. Dan haka Allah ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ni Allah sai na sanya soyayya da tausayi, ka nuna wa matanka soyayya ka kuma tausaya mata. Amma sai Allah ya ce inna fi dhalika, lalle daga cikin wa'annan misalaiya inji Allah ya ce da yake yi, yace la ayatin alamumi ne dake nuna ni Allah akwai ni, amma li qaumin yatafakkaruna, ga mutane dake da dogon tunani da lissafi, wa'anda ke da dogon tunani da lissafi suke gane ashe auren nan alama ne daga wurin Allah, kuma auren soyayya ne, ka nuna soyayya ka bari matanka ta san cewa kana son ta kana kaunanta, shi ake cewa aure. Bayan da muke auren gaba ne ba shi bane, ka aure mace ka kare, lokacin da kake ganin ta zaka aure ta ka fadi ka tashi kai mata ƙarya, ba ƙaryar duniya da ba kai, da ta riga ta shigo gidanka kuma sai ka lalace, yanzu ita za ta yi wahala kuma ta ciyar da kai, a'a ku bar mu sake zaman nan. Kaga irin wannan aure shi ya kawo da rikicin duniya duk gabaki. Allah subhanahu wataala ya halicci mace ne ta zauna a ciyar da ita, a shayar da ita, a tufatar da ita, wannan shine ka'ida na aure. Ba ka'idan aure bane ka aure mace kai da ka je ka kawo ita ce ita ta kawo wuta, ba shi bane. Mace sarauniya ne, bari ta zauna gida, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, kai mata sutura, ba ta da lafiya ka kai ta likita, in ta haihu kai suna, in yaro sun girma ka biya kuɗin makaranta, ka'idan aure kenan. Amma in ba ɗaya daga cikin waɗannan kai ba, to kai ba aure kake yi ba. Don Allah ku yi haƙuri, karatu na ba daɗi, Allah sa mun dace. Amin. Ka gani idan muka duba aure a haihu, ma'ana ai ta haihuwa ba ka'idan aure bane, ba na ce ka haihu ba, ma'ana haihuwa a cikin aure shi yana zuwa lasi ne, ƙarshe yake zuwa. Amma in kai aure ka ce ina neman in haihu ba kai tsari ba, to rashin tsarin nan ya kawo ka samu yaro kuma bai da tsari, bai yiwuwa mutum ka zo ka iske ƙasa kurin kai gini ba tare da kai foundation ba, ka taɓa gani ka zo kurin ka iske fili kurin kai ta ɗora block, a sai an gina rami an sa ƙarafai kuma a kawo concrete, in an ka kare sa'annan a lay block kuma 6 inches sa'annan a haura gini, ma'ana ginin nan da ke tsaye ainihin abin da ke rike da shi shi ne can karkashin ƙasa, to aka dane kuma ake aure. Bai yiwuwa kurin ka yi aure ba tare da ka yi bincike sa'annan ka gane ka'ida na aure ba, ba a aure haka. Akwai wani abin da ake ce ma a cikin aure, abin da ake ce mai wahadatu shu'ur, wahadatu shu'urun nan yana nuna mana cewa a samu tausayi tsakaninka da kai da matanka, ma'ana idan mata ba ta da lafiya kai namiji ka anu a ga alaman cewa kai ma baka da lafiya, idan namiji bai da lafiya a ga alaman sa ga matarsa cewa miji na bai da lafiya, wahadatu shu'ur, ma'ana ku rinka tausaya ma juna da kai da matanka, ka tausaya mata ta tausaya maka, idan tana wani aiki daban kai ma kama mata wani aiki daban, ka'idan aure ne. Idan matanka na shara shiga daki kai ma ka share mata daki, aure ne, ba ni nace ba haka manzon Allah yake,
duk abin da wannan in ba ku da shi wahadatu shuura a cikin zaman aure to kullun adin ka samu likita likita a cikin auren ku baka tausaya mata baka tausaya mata ba kyau musulunci na so duk lokacin da namiji kake tare da mace tana wani aiki kama mata wani bangare ba da fi kai mata shara ba da fi kai mata wanki ba da fi ka daka ba da fi ka je kasuwa ba da fi ka jido ruwa ba da fi kai komi komi kai ba da fi ka tuka tuwa kai miya a ci kaidan aure ne wannan duka shine aikin annabi Muhammad in muka koma tarihi annabi alayhi salatu wassalam yana zama da matarsa yana fira da matarsa yana ma mata shara manzo Allah na daka manzo Allah na yanka nama manzo Allah na shara ba abinda manzo Allah bai yi gida nana Aisha na bamu labari annabi na tare da su cikin gida kaman yaro ne in lokacin sallah ya kai ya manta da su ya je ibada in ya kare ya dawo ya ce aiki na ina na tsaya ku gaya min kuma in cigaba da aiki na baka fi manzo Allah ba wanda duka aikin da annabi ke yi kenan a cikin gidansa ta ko wannan muna da shi abin da ake ce mai wahadatu shuur sa'annan muna da wahadatu majja wurin kwanciya da kai da matanka ku samu dacewa da juna annabi alayhi salatu wassalam na gaya mana kada ka zo da kai da matanka za ku kwanta ka kwanta kamar yadda dabba ke kwanciya da matansa ba ka'ida musulunci ba ka'ida na musulunci kai da matanka inda ku kwanta a samu ittifaki daga gure tana so kana so akwai kwanciya hankali ku yi wannan saduwa ana son da kwanciyar hankali in mani ya shiga shi a haifo yaro kikkiawa kuma mai albarka amma za a yi da kokowa ana rikici mani ya shiga wani gaba sai kaga yaro ya fito mummuna yawancin lokaci saboda abin ba ya shiga kwanciyar hankali ba abin da bukata a samu kwanciyar hankali da natsuwa wannan wurin natsuwa ne ba wurin kokowa ba ne namiji mu samu ganewa haka Allah ya sa mun dace wahadatu ruwatu lil jamal al khaya yana da kyau musulunci ya ce idan matanka tayi ado ka ce mata wallahi kin yi kyau ina da kyau gaya mata haka ka san mace kuma lokacin tana so a rinka zuga ta duk lokacin da tayi wanka tayi ado she ka dube ta ce kai ai ban taba ganin kina da kyau ba kamar wannan rana tace ko wallahi kin yi kyau wallahi na gode bar ta gane soyayya ke wannan abin sai ya kara muku zaman lafiya da kai da ita kuma tayi kyau ba ma ce mata tayi kyau Allah sa mu dace kaina aure kenan ko ba ta yake ce wallahi kin yi kyau duk lokacin da zaka ce mata kin yi kyau to tana ganin tutuniya ba ta da wani masoyi kaman ka jama'a ku bar mu gyara auren mu wallahi qur'ani ya nuna mana komai sai dai in mu bi tsari na alqur'ani ba Allah ya san mun dace sa'ana akwai wahadatul asrar ko lokacin ku zauna kuna share idea da kai da matanka kaidan aure ne zauna problem da ke damun ka bar matanka ta sani ita kuma abin da ke damunta ta barka gane in ku biyun kuka hada kai kuka gane mushkilan da ke tare da ku in kuka hada hannu kun biyun ku iya ku hallala wannan mushkila amma kowane abu kana tabowa kai kai baka son kowa ya gane a'a yawancin lokaci ba na ce sirrin ka duka bari matarka ta gane bane ba shi yake nufi ba amma yana iya kai wani matsayi akwai wani abu barta gane kai da ita ku share idea yaro ka zo da naka hankali ita ma ta zo da nata me yuwa ne nata hankalin ya fi naka ajiye naka kai amfani da nata kaga ta ani ne mai gida abinda nace shi za a yi gidan ga a'a yaro naka nan ba daidai bane nata ne daidai to in an ka samu aure ana haka kowane lokaci namiji da mace ana samun ittifaka ana shawara da juna auren ku bai mutuwa ya saura kenan ko da ma kana kowa tace ban zuwa gidan mu na saurana saboda akwai zaman lafiya kuna ba juna shawara ku zauna bari matanka ka bata life history ka ta gane irin mushkilar da ka shiga cikin duniya wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da nana Aisha suna zaune sai manzo Allah ya Aisha sai ta ce wa annabi ina son ka bani tarihin ka manzo Allah ya ce wal ini tarihi kike son gaya miki ina son ka bani tarihin ka lokacin da Allah ya aiko ka da annabci wahalan da ka sha wurin da'awa har zuwa yau da muke zaune da kai ina son ka gaya miki me ka gani Annabi alayhi salatu wasalam yace ma Aisha na tashi maka ina da'awa ina wa'azi ina kiran bayin Allah yace mutanen Makka sun ji saurara na bar Makka ne tafiya na je Ta'ifa daga Ta'if ne wa'azi ne kiran mutanen Ta'if na fahimtar da su musulunci kamar sun yarda yace Aisha she da suka kyale ni nan nisa she suka aiko min da yara aka yi ta jifa na da dutse har kai na ya huje jini na tsiyaye jikina har ya shiga cikin takalmina yace Aisha nan nayi hawaye jini na zuba ina mamaki mutane na suka yi mini haka nan Aisha she ta fashe da kuka saboda ta ga mijinta ya taba shan wahala a cikin aikin da'awa wannan shine abin da ake so da kai da matanka ku zauna ku share idea kai da ita ku zauna ku yi fira don Allah ku bari mu da fira da matan don Allah kaka
zo in ka shigo daki a fita waje in ka shigo waje a shiga daki yara na cikin gida da an ji muryar ka kowa na gudu no ba rayuwa haka kana cikin daki ko mata da yana cikin gida da an riga an ji muryar ta ce ku shuru babu ku nazo ku shuru yana zuwa ku shuru yana zuwa saboda ka zama dodo cikin gida ba ka idan aure ba bari da yaran ka sun ji an ce baba na zuwa su fito da gudu su rungume ka don sun san farin ciki da kwanciyar hankali ya shigo gida Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da alheri sa'an wahadatul amr ku zauna kuma ku plan future ku cikin aure aure yana bukata kai da matanka din kun zauna ku plan kaga in mutum baka da focus baka da plan rayuwar ka kulluka koma baya daga kowane lokaci yake cewa samari Allah ya baka hankali kai amfani da hankalin da Allah ya baka zauna kai makanka tunanin future yana bani mamaki kaga samari yayi wanka ya sa takalmi da jawon don sarabi kan duwa wusa wallahi naga kaya ka sai ina kallon ka baka wayi ba wayi ba bane kana tafiya rabin wandon kana kan duwa wanka kana tafiya kan zango wallahi baka wayi ba samarin da ya waye shine wanda ya zauna yayi tunanin rayuwarsa yau kai kadai ne baka da mata baka da kowa ana baka kudin abinci amma ina son kada ka manta wata rana kai ma zaka yi aure ka haihu ka bada kudin abinci wani tunane kai ma wannan wani irin plan kai ma wannan rayuwa wanda ke zuwa gaba ka zama baba wata rana an zo a nemi kudin school fees wurin ka kamar yadda kake nima wata rana an zo a tambaye ka kayan sallah ga ramadana na zuwa ga ramadana ya zo an zo a tambaye ka kayan sikiri don Allah samari wani tunane kai ma wannan ko da a ka sauran zaune zango ne kurin kana zaune baban kai baka kudin abinci shekaran ka 40 ana baka kudin abinci kai tunanin wannan kai lissafi ka manta kaman kai kadai ne wata rana ka dauko diyar mutane ka kawo gidanku ita wa yariya kuma ciyar da ita zaka yi ko kana son ka aure yariya ne ta rinka zuwa gidansu tana aso kudin abinci tana kawo maka an gara ba ya auren ba ta haka yana da kyau mu zauna mu yi tunane ni da mata na zauna ku yi tunane shekara mai zuwa me ya kamata mu yi wani irin gwaje ce ya kamata mu yi kaga duk lokacin da zaka yi aure ko kai aure baka shirye wannan ba jama'a ka shiga cikin mushkila cikin auren wahadatul amr yana da kyau kai tunane me ya kamata in yi rayuwa na me ya kamata in yi matsari ya ya kamata in yi wani abu ya kamace ni me ya kamata in bari samari in ka dauki wannan wallahi ka zauna ka yi tunani ka yi aiki in ma baka samu aiki baka je tun ba baka ta kane da aiki kai amma ka sauraron zaune an ta baka kudin abinci ba da kudin abinci be an baka yanzu amma in tunani wata rana kai ma ka ba da kudin abinci kai da matan ka ku zauna ku yi tunani juma yau mu dubi rayuwar mu na yau mace ta haihu naka ne ka iya sa ciki ko ka san yadda zaka sa ciki amma baka san yadda zaka yi suna ba baka san yadda zaka bada kudin zuwa kwaliko ba baka san wannan ba saboda tun farko ba kai wannan tsari ba tunda ba kai irin wannan tsari ba kuma kullun ka shiga cikin wannan matsala to in wannan ababan in ya zauno bayan ya riga ya zauno to sa'an nan azo a zauna ayi batun mun haihu fara haihuwa na zuwa ƙarshe haihuwa shi ƙarshe to ba sai an shirya waɗannan tsari ga yadda ya kamata mu yi rayuwa ga abin da ya kamace mu in an ka kare la sa'an to yanzu mun plan mun ga daga aikin da mun yi ga aikin da muke yi aikin da muke ga abin da muke samu mun in yar in muka haihu mu duba yaron kada ka sauraka da cewa ba komai Allah yayi wallahi Allah bai yi waye ga maka Allah yayi don Allah in Allah yayi ka jaraba magana nan don Allah gobe shiga daki ka kullu kofa ka ce Allah yayi ka ga mamaki a ka jaraba inde kana zo ne kan Allah yayi Allah yayi baka tashi kai effort shiga daki gobe ka ce ni dan na zo ne Allah yayi dan na zo ne mu dai Allah yayi Allah ya kawo zauna Allah ya kawo ka mutu da yunwa wurin don Allah bai sauko ba ya kawo maka kudin abinci wurin Allah bai to amma effort din da zaka in ka ce Allah yayi tashi ka shiga timba market gashi nan kusa kusa da kai tashi bani zama zango gangara ka je timba market in bai ma baka je gashi nan dai kai ko kaya kai ina bani mamaki yawancin lokaci ina tafiya cikin mota inna ga yaran arnan ba suna tallan pike wannan na sadda phone card me sadda chain me sadda menene ina da ban mamaki baka gani dan pepe dan zango wanda zai tashi ce ni ma na yi wannan abin saboda in support kai na wata rana in zama wani abu ba me yi ina gani shi ya wuce karfin a gashi cikin traffic light yana sadda pike ya wuce wurin ni
abu muda muke da zango kuma gamu muna sai da fiki amma an kanka kai sata ni dan zango ne ana gani na na wuce matsayi in sayar da fiki amma baka jin kunya a ganka ka sata rago baka jin kunyan wannan ba jama'a mu tashi muna da ba mu late ba lokaci bai wuce ba dan muka yi effort wallahi Allah ya taimake mu samari ka kallo su kaga arnan ga dake yawo cikin traffic light wallahi suna sayar da phone card ne yasa ina tafiya cikin mota da wani in naga arne na yawo yana sayar da kaya shin tabi me shi yace me kake kallon nan kai mun ka ce kai kai a amma samari ya zauna yana jira yayin sanatu ya aika ne da tikiti ji America kana tsammanin America da yake yana kwasan dollar fini ne kai kai yake ya gaji wahala yake yi wanda kuma yake turai kafin ya aika maka da $100 sai yayi tunani ne yawa sai ya aika maka da $100 kai amfani da shi daka ba bai yuwa kai aure samari baka da aiki no ya kamata ka tashi kai aiki saboda ka duba iyan mutane ba kai da kai aure ka zo da matanka ta ciyar da kai ba ta shayar da kai ta dinke maka sutura ta kuma baka kudin sigari ka je ka zauna kana cewa wallahi aure ni dai nayi dace Allah sha albarka yariya kirki ne wallahi tana tausa in zan wuce ma har kudi take bani wallahi kai ba da miji bane Allah wadar da kai baka ji abin da Allah ke gaya mana a cikin alqur'ani suratul ahzab na aya 21 lakin kana lakum fi rasulillah qul kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana Allah ce lakin kana lakum fi rasulillah jama'a halaye tabi'u ikawawa in kuna son ku kwaikwaya halayen annabi muhammad wurin zama da iyali wurin zamantakewa wurin tausayi wurin mu'amala wurin nuna soyayya wurin hikima da wurin zama da aure in kana so Allah ya ce ku kwaikwayi annabi alaihi salatu wassalam akwai ranar da na da Aisha tazo ta ce wa annabi ina so ka kira matan ka duka ka ce ni kake so kira su duka gaba na ka ce ni kake so fiye da su duka ka taba ganin wannan magana yayin kana da mata uku ko hudu sai ku ce ku duka ku zo kun zo to ga nake so sauran ban so Aisha ta ce ba annabi shi yayi haka me kika ce nace ka kira matan ka ka ce musu ni Aisha kake so fiye da su duka jama'a annabi akwai hikima Allah ya kara wa annabi daraja shi annabi ya tashi shiga gida sai ya dauko dirhami daga cikin gidan sai ya raba ba sauran mata dirhami sai ya raba musu da ya fito sai ya ce ba Aisha ga shi na baki dirhami tace ba dirhami nake so ba kira su ka ce musu ni kake so fiye da su shi yace shiga ki kira su gaya musu Aisha ta shiga sai ta kira su da suka zo sai ta ce wa annabi gaya musu abinda nace ka gaya musu shi annabi yace ku duka wanda nake so cikin ku duka ita ne wanda na bata dirhamin nan sai na Aisha tace to ni an ka ba shi Hafsa tace ni ma an bani Maimuna tace ni ma an bani Wanda tace ni ma an bani kaga an hannu da mushkila ko hikima kenan a wurin zaman aure waye wannan shine annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to in ni da kai ne ya zamu yi ya ku gwada ga wanda yake so a ƙarshe ayi rikici gida ya sa riga ya fita gangare can gida ya kwata ya komo a Allah sa min dace Allah rufa mun asirin mu kuma aure akwai ka'ida akwai hukunci hukunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya aje ma aure akwai hukunci ma'ana akwai haƙƙi da yake ya kamata wannan haƙƙi a tabbatar da shi kaga daga cikin haƙƙin aure shine husnul ishra ma'ana zamantakewa mai kyau ana son namiji ka zama kana da zamantakewa mai kyau tsakaninka da kai da matanka husnul ishra kyakkyawan zama magana mai kyau fira mai kyau ya kai ma sayyidina Umar a cikin wannan aya sayyidina Umar na cewa shi yana ganin wannan aya namiji ma kada ka kira sunan matanka ka sake mata suna in sunan matanka Fati kada ka kira ta Fati in sunan matanka Aminatu kada ka kira ta Aminatu shi an ka ce ya za a yi wai kai mata wani suna na soyayya mai kyau in ji sayyidina Umar ya ce wannan yana iya ƙara soyayya yau duka namu ne mu musulmai yau shi muka bari shi turashi suka dauki shi ana shi muna cewa suna turanci ba turanci bane kaida musulunci ne ya shaka je anne yana ce matarsa sweetheart ko yana ce mata darling mu ya kamata mu yi wannan haka sai da Umar yace matanka sunanta ba wai a sake mata suna wannan abin yana iya kuma ƙara muku soyayya da kai da ita husnul ishra ku ci abinci tare ku kwana wuri daya ku shiga kara tare ku yi wanka kuma tare
ka'idar aure haka an kace ku shiga kana ku yi wanka tare kai da ita wani ya ce to yau ga sabon magana zango a abinda Allah ya ce kenan ka gane ku yi wanka tare kai da matanka na yin tuna wani shekaru wani ya taba zuwa min tambaya kuma nan zango ne nan zango aka yi wannan tambaya nace malam wallahi in aka ce arne arne ne nace me arne yayi ni dai nace maka in aka ce arne arne ne nace baba naji me arne yace kai Allah wadar da arne nace baba naji me arne yace to malam in ba arne ya zama arne ba ga daki na ga dakin sa kullun ina zaune shi da matarsa shi su shiga kana tare su yi wanka su fito tare kawai ga arnanci ne sai nace baba ka yadda da annabi Muhammad yace na yadda da annabi ka yadda annabi ya kawo mana addini yace na yadda nace to annabi na wanka da matarsa sai ce don Allah gaskiya kake faɗi nace gaskiya ne Allah ya mun dace usul al-isha wani kakkawar zamantakewa da mu da su idan muka samu haka to sai kaga an samu zaman aure annabi alayhi salatu wasalam yana kyauta yana ma matarsa alheri in ya fita yazo abubuwan da ya kamata shi musu kyauta yana musu alheri wannan duka ya kamata a ce mu ya kamata a samu da irin waɗannan tabi'o'i da irin waɗannan halaye mu yi kyauta mu yi alheri na biyu akwai halaye tabi'o'i da yake ya kamata matanka ka karantar da ita ka nuna mata addini wurin abin da ya kamo alwala abin da ya kamo haila abin da ya kamo jinin biki abin da ya kamo da sauransu wurin sallah dole ne ya kamata ka nuna wa matanka ka karantar da ita me yasa domin ita wagga mata amana take a hannunka gobe ki ci gaba da wannan darasi Allah ya rufa mana asirin mu mun bada hanya ayi tambaya amma tambayar mu akwai su karanta min ne kaza ne in bada bayani ina fata an gane ko kuma an gane wannan shi zamu kowa abinda kake so ka tambaya ka rubuta mu same shi a rubuce daga gobe idan ka kawo mana shi kenan sai mu rinka duba ana karanta mini sa'annan muna bayanin su Allah ya sa mun dace Allah rufa mana asiri jama'an najin wannan shine karatu mu na karshe na wannan rana yau sai kuma in Allah subhanahu wataala ya kamu na rai gobe insha Allah zamu tashi da karatu in Allah da karfe 4 zamu so mu karatu in Allah yau mun dan yi lati ne kana Allah ka taimaka mana Allah ka rufa mana asirin jama'a kowa ya natsu zamu yi addu'a jama'a kowa ya gyara niyyarsa mu yi addu'a kowa ya gyara niyyarsa a cikin wannan wata Allah na an san addu'a a cikin wannan wata Allah na jin kokan bayinsa watan addu'a ne watan da kuma Allah ke an san addu'an bayi ne ta haka jama'a kowa ya gyara zuciyarsa kowa waɗanda ke tsaye da waɗanda ke zaune kowa ya gyara zuciyarsa ka gaya wa Allah abinda kake so bamu da abin da zamu baka amma ka gaya wa Allah shi Allah zai baka ta haka jama'a kowa ya natsu gaya ma Allah abin da kake so kowa ya niyya ka gaya wa Allah amma kowa ya natsu ya gaya wa Allah abin da yake so insha Allah Allah zai ji kukanka bal sai insha muna addu'a a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qala rabbukum du'uni لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها ربنا أنت خير من زكاها اللهم ربنا اقض عنا حوائجنا اللهم ربنا اقض عنا حوائجنا ربنا تقبل منا توباتنا ربنا تقبل منا توباتنا اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا جميعا اللهم ربنا اجعلنا مغفورين في هذه السنة اللهم ربنا اجعلنا مغفورين في هذه السنة اللهم ربنا اجعل الجنة مأوانا ربنا اجعل الجنة مأوانا
وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.